ji mallam Aliko mai mandula na garbatar shi da mali na ba zuma mujin Hawwa dan yawo baban yawo dan sala baban sala maki mai sa ai mamaki bakon maka bakon Madina Yawa sai hakuri ya lalala ina aikin maka
an je kana tana maka baka iya tashi dan garba ba na iya ko eh baka iya komai dan garba na ce ka bici ka kai dan garba baban sale kashi na biyu kowa kaga dai kashi na biyu bana gida aleman kaya mutum ba bai je ale ko baya san dare yana raba kariya kaga kai dan yawo baban sale yo ai dan kauye yaya agogo ko wallahi sai cinna hannu sai daga hannu dan kauye ya nyawo eh ga masakare an sama agogo manajan mashaka a lokacin da kai ta bayani ina can tare da shi ma ya zuba mana shayi shinkafa kana ce a gaba na ga dan laban ina ta bahira aminul hajji ne na bauchi gaba ɗaya dan yawo baban tali alhaji yarima ali kai baka je ka gano ba ko kudin zuwa Kano ba ka san ba ka zo ka neman na kariya na kan yare kabo jirgin nan kabo mai je ka dawo a jidda na ji ya ba alhaji ya ba sabu